قل يا عباد قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة وأرض الله واسعة إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين صدق الله العظيم الفاتحة اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته Allah ya karama da yin kai da rayuwar mu barka da mu mu gaba da yin da mu ce mu da shi suka mu gana Allah ba mu zaman lafiya amin Allah ko Allah ya ka arziki kwanciyar hankali a cikin kasa amin inda akwai tashin hankali duka cikin kasan Ghana ko wace bangare ne su ko kula su ra Allah ya ka so amin Allah duniya da kansa sai da ke tashi ko da rosh Allah ya ka so amin da kar ya sa ki ya Allah ko Allah ya kiyaye shi.
akwai ɗan wana faru kuma shi ma matsayin uba da yake gare ni shi ma kowar kuma takardar da kake ka sa ko ba su Allah ya baka shi ma faru kuma shi ma na tsaya da ba wani jima ma ba shi ma yana gode wa Allah shi ma na ga tabbata Allah ko ya sa ka kai amin Allah ko ya tafi amfani sana wa'anda ke hanya Allah ke su da amin wa'anda ke shi su je da Allah ke su da amin ko da wasu da Allah ba su mu ma da muke sauke gida Allah ya yi wadata iba da kai ba ke cin da Allah ya ce maka amin duk wanda ya rasa duk da bani Allah ko ne ko ya ce maka muku amin Allah ya saka ku khairi to yan matan kuma mata suna da mubara ne shari'a ne suna eh to masu zuwa kan Allah ya saka ku da su da rawa Allah ya saka ku da khairi to mu na fara kan ne da mata bi ba da maza da su da shara ko lokaci ba ya kamata kuma mu yi ba ko ba ba amma ba kawai ya kuji na ku ne ku zo na kawai nan da shi ku ci wani abu ku yar wuri ba yayi ina magana ban su ban duwa wuri su to Allah ya shirya Allah ya sa su ma su ne ga ce makawa Allah ya mura dadi kai to so ku duro su ka ce ni kwali grupu su ne duka Allah ya ce makawa amin alhaji ne kare do alhaji sawaba الحاج عبد اللطيف رواه سوي بوزاد سوي جبان عبد الرحمن وقص الله ساك مقوار الخير أقول يالي قوة ما الله تلع شكورا مو مدى كتي آمين آمين تو أدوى لموك مقوة يعني مو ما الله يبقيني حقا البركة النبي صلى الله عليه وسلم نشرح كيف ما الله قال مصلاك يا آمين شيبا وقال لن لأبان سرقاتك وقصة مهزني الله يجيب أمين الله يمسر رحمة Quran adwawi mukafar karatu moyi to ka ina makaranta ka albarkan Quran da zamu yi Allah ubangi ya biya ku ka mu karshi amin yan giran buzo fi da suma Allah ya kisa ya to bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim qul ya ibadi alladhina amanu tabura babu wannan samani wannan sakaran da karatu da muka yi kaman karatu ne masu zafi ko washi gari sai mu kai karatu da yake shi bai ci a zafi haka ba ko ba haka ba to haka karatu yau kuma da sauki ne to don haka Allah ya kara mu dakin kara nan wangaru da dama Allah ya yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Annabi Allah ya yi bangaro da wa'ada yake da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ana magana da Annabi kuma ana nufin mu mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to ko kula kamar da hankali ka yi in sari magana da Allah ya sara ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kai ma mun mai hankali ne ka jara zaman ka kai ma kai da shi ne kyau don bangaro da Allah ke ma Allah ya ya tundura Annabi kan wannan hanya tun da ma ya tundura shi kan wannan hanya yana kan wannan hanya to mu da ke koyon to mu ya kamata mu mai hankali mu kula in Annabi ake gaya ma haka sai mu fa don su da dama Allah ya yi wa annabawansa magana magana ne yana yi musu su ma sai su yi ma wa'anda za su yi koyi da su irin maganar Allah amma farkon karatu da za mu kashi yau karatu ne da Allah ubangiji ya ba da sabo Annabi ya gaya mana to amma Allah ya sa mu na cikin wa'anda Allah ya ce a gaya mu wannan magana amin kace qul ya ibadi alladhina amanu taqu rabbakum wannan Allah da magana da bayi sai amma walilin bayi akwai kowa da ba wani da Allah kowa bawa ne na Allah sannan akwai lokacin da Allah ke
kan kira wasu da suna bayi don darajawa da kwalliwan matsayin su to irin wannan Allah ya yi nan nan irin wannan Allah ya yi ba kowane irin bawa ke bawa ba ne to Allah ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kul ayyuha rasulul karim ya ce kai manzo mai girma fadi shi ne ba labarin kaya لعبادي كم؟ نعم لعباد الذين آمنوا قل لعبادي المؤمنين الصالحين أنك يا وباينا قل لعبادي نعم قل لعباد الذين آمنوا قل يا عباد الذين آمنوا نعم قل أيها الرسول الكريم أنا يا وليبا أنك يا فلي وصوى sai ce li'ibadin labina amanu ai li'ibadin mu'minina ga yawa bayina mu'minai mabayan gaskiya ga yawa bayina mu'minai mabayan gaskiya a suwaki kina ko masu gaskiya ke imanin su ba yauka ga yawa bayina mu'minai waɗanda cikin imanin su ba yauka masu gaskiya ne an gane ko akwai lokacin da kowa kan da'awa ni kaza ne ni kaza ne amma na gaskiya ba ya san shi shi ne Allah to nan Allah ya ce ma annabi ya taya wa bayinsa na gaskiya bayinsa na kwarai wanda yake su bayi ne na Allah ko wurin Allah ba haka su ne to shi ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam qul li'ibadi al-mu'minina as-salihin ga yawa bayina mabayan gaskiya kashi ne mu'minai ko masu gaskiya to me Allah ke bukata gaya musu ittaqu rabbakum to sabo Allah ya ce annabi ya gaya wa bayin sa Allah ya sa mu na cikin to ittaqu rabbakum attaqwa abin da ake ma taqwa wata tsarin al'amuri wata tsarin nahayi ya kai attaqwa tsoron Allah tsoron Allah ne bin nan shine intizarul al'amuri mutum ya kwatanta umarnin Allah Allah ya ce kai don haka ke yi wani sinabun na hanyar da kuma nisan da abin da Allah ya hana in Allah ya hana bari in Allah ya hana bari in Allah ya hana a Qur'ani ga bari in ka ji annabi ya ce Allah ya hana a hadisi bari an gane magana ko don haka Allah ya ba mu Qur'ani wanda Qur'ani mai yarmace ya kuna da kakkiyar da kun fi rasuli da yi uswatun hasana lallai kakkiyawan koyi ya tabbata mu cikin manzo Allah kuma ya ci manzo a cikin tafi da ke yi ne manzo Allah kun da kun ta tuwi kamar su ya ke doka da ni na ce wasu wani doka mara a yi mu sun ku yi sallah ya da wakar yin na sanda wannan ba cikin gida za ka yi ba shi a ne za ka duba ya yake tsayawa ya yake dukawa ya yake komai da komai to wani sai ka duka wannan karatu ya yake nan annabi ya zo yana haji yana ce masahabai ni da akhudhu anni manasibakum wa ni wa yakhudhu anni manasibakum ce ni da akhudhu anni manasibakum ina ne ne don ku riki aikin hakkin ku da ku da ni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuna ne ne don kuma ku riki ku yi haka to sai a duba ya ne ke yi in ka duba cikin Qur'ani da ne ya sai ka ba Qur'ani ne wa da maka ya ba ka ba dama ne ko hagu sai ya ji hadisin manzo Allah ta ka na sai ya sai ka ba na hagu sa wanda ya sai ya ya fara tawafi so nawa yayi shi an gane magana ko ha to lushi an da ke sai ne ba dubi kuma Allah ya ce ma ata kumur rasul abin da mazo yazo muku da shi fa khuzuhu ulishi wa ma nahakum anhu abin da hana ku fantahu ku hanu wa ta'ala wa sahibi mazo kan sallallahu alaihi wasallam ana ce mishi Abdullah ibn Mas'ud sai ya ga wani yayi rubutu jikinsa sai shi mazo Allah ya sani wa irin wa ga mutane sai ya mutu kai kai tuba kawai kai ga kai to kai tuba ka sake yi da na samu ya rubuta shi ne ko ne ya kai ba na amma ku to ga Allah shi ne yake wani to da kan mishin ya rubuta haka a jikinsa sai shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sani wanda ya haka
sai wata babu yan Allah ana ce mata komo ya hako ta sai ko ta koma ta yi nazari da sai ta komo ta zo ta ce ma ibn Mas'ud kana kana haramta da Allah ya haramta ka sai ibn Mas'ud ya tambaye ta ya mata tambaya yake me na haramta Allah bai haramta ba sai ce ka ce manzon Allah sai wanda ya rubuta a jikinsa ke na duba Qur'ani tun sama har kasa ni ban ga illa Allah ya haramta wannan abu sai ibn Mas'ud ya ce wa Umar ya abu ya ce kin duba kin gani kuma kina wuce shi kullu kina karanta ke ba gane shi ba sai ta ce kuma ya sai ke to sai ya ce wata ka duba inda Allah ya ce ma ata ku rasulu wa huzu wa mana haku mahalun fantaru abinda ba zai zo muku da shi kulki abinda ya haku ku hanu to ke da tunda annabi ya haka babu da bakin ku kana kuma ya kani an ana da karatu ko to Rushi kowa lokaci in ke zarin a bayan shi ya kwatanta domin Allah abinda Allah ya ce ka yi ka yi kokari kana kwatantawa ba ka iya ka yi shi hakikani a same shi daidai amma mu yi ta daidai ne mu yi ta koyo ne ko muna wani abu duk rufe su da yi muna abu ne mai kama da abu ko ba haka ba amma ka ga duk haka ce ke zarin a bayan amma wani hali ba wasu ramun na haibari ba a kamar tabarin zina ko saka ko wani yankin ba za a fashe ba shi ta kai amma a wata an da sai a kwasa zai yi wani domin yau za ka mutane goma suka sai a san za a duba sai sai ma kowa ya daban daban wani rukuyin kowa ya yi daban daban an gane ko amma ba wai in kai ruku a kwana maka gobe ka kuma koma wanda kake yi na gobe wasu suka yi ruku sai su duka kamar kansu zai je kasa ba ruku kenan ba ana sifar da ruku manzo Allah sai ce bayan salatu ko ruwa ma ji ko bi zo baya yana mikewa ne kai kuma na ruwan da za ka yi sujudi ba su ga da kai kai haka ko ba ta mi kan gaban haka ba yi a gane ko ha mun kana haka kuma kai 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 ki ce kai kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son zauni masallaci wani bawan Allah ya zo yi sallah ne ga musalla bi musalla ce mishi yake karfe ne musalla da inda kalam musalla ko ma kai sallah ba kai sallah ba sai ya koma ya saki sallah ne zo ne bi shi ko ma ba kai sallah ba kai sallah ba ya koma da uku da ne shi ya koma sai ce na sai da Allah da ya yi ko ba an kara ba Allah ka ka sallah ga dare ya nan ba ko sallah da rai ya kwalle to sai Allah ya ce mishi in ka tsaya ka miƙe da kyau kai kaza ka nasu in ka fi ruku ka yi ka ka miƙe ka sassa gabobin nan kowa ya koma inda ya kamar tun da ma har yanzu sannan ka dago kuma ka miƙe ka tsaya da kyau kamar dai ma wanda ya ga kamar ya san da ma sai ka yi sannan ka dago ka dami shi an gane ka to amma irin haka haka gani nan shi ba daidai ba ne sannan kuma sai wa kuma malam da aka ce na miƙe kuɗi kafa wani sai ware kafar shi da dai yan tobi ne yawa da kuma sai an ce gida sai to kada sai ba ta samu na bi duka so da yawa bisa suna da fari kasan su bai ya fari mata su ke da nan maza ku ke ki ke shi to da shi ka ku da kuma ka ke dai kada to ka dan sai yi yi da kada ya so ka fara ya sai ga hudun kuma ya amma ka ku da ka yi wannan fari ke bin bai kai haka ba sai ga bisa kuna fi ta zara ta zara ta zara an gane ko a rushe Allah ba wani yanzu da dadi Allah ya rufa sirri to dan sako dai Allah ya ba da sako a ga bayin sa to me Allah ke bukata da bayin shi ne tsoron Allah tsoron Allah kuma da ga muku shi ne a kwatan tsoron ne Allah ko mutum da zalu attaqwa ko mutum da zalu qabr tsoron Allah shi ne kwatan tsoron ne Allah wani tsirarun na haida ne sa ta abin da Allah ya haramta maganar da muka kira roshi ya ce ne kullu aikul aiwa da rasulu kare ya ce kai masu mai girma ga ya ko ko fadi an gane ko ya ibadin da zina amonu ai yi ibadin mu'mini ya sarki ga ya wa bayina mu'mini ko masu gaskiya ya ce ne ittaqu rabbakum ana kai mu ne masu gaskiya amma ga cikin su a ga suratul baqara da Allah ya kai ga yake da risa da ran ko wanda ku ne ko kiba da shi da da yi yi sai ki ulai ka da dina sadaku na ma wa inna rasuli wa inna su kai gaskiya a cikin imani su
suadaku dalam sadarku dalam susu atas ya agar itu nah anda si mana dia ke makai semua ini sama semua ini kok masuk ke dia sesini itaku rabbakum aidawamu ala khawfi min rabbikum kaya makai ya dawamu ala khawfi min rabbikum sesini kutinu Kuinun dawamu kuinun ala khawf min rabbikum bisa suru amal ubagiyam kuwa doa kuwa sama sama suru sekali tak Allah kuwa doa kasi zaman tak kuwai kai zaman kuwai suru sekali tak Allah nza kata pun asyik kaya tu nani anda ayat dah rinda kuwa aksi nza kata katula aku doa kaya tak abi da zai ga Allah ya da shi eh Allah ya da shi ya yake so yi shi baya ya da shi ba ruwa yake ba sai kuma ya yake so yi shi ya zai yi shi da ya ke nan abi da zai ga Allah ya da shi har bi ba na ba a baya kai ka koro na sai Allah ya so sai ku mu kai ka ji ga fa ba wa Allah ko min ji da ga ifta bisa rasulun Allah ba wa haqqan laki ma alayhi ya kana amra id ya saqoy shi'a laki ma alayhi ya kana qali sanqari id taqura faqum dawamu ala al khawfi min rabbikum yajubu inu bisara suru amara ubagiyum fa suru wa suru allah wa suru anfusakum kuma ku kiyaye kalungu ku tantance kalungu ku sai kalungu min kulli ma yaqdahu wa ta'ala da zai sa Allah shi haka ne ko duk abin da zai sa Allah shi kowa ya koi haka Allah shi wanda ya ga yamma ko yi zaman mu ko wallo ka tafi su ro Allah sai mu kiyaye kalun mu gaban duk abin da zai sa Allah shi saboda nan da iya fushi da rai a inda rai a ba ta shi mun gani haka ne magana ko eh imma ya fada ta maka zaba au ya shi ta maka shi ايه الله هذه شرب قيامنا نشيرا نشير فلحذر الذين يخالفون عن أمري وأن تتابعهم الذين يخالفون عن أمري أي أمر الرسول ضميرنا هو منظوم الله وأن تتابعهم منظوم الله ثم قال يبقى رقوان باسي فلحذر هو الناس كي يسورون الله يتسورون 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 أن تصيبهم بدراتهم kada wata jarabta ta shafi su a duniya na duwa mutuwa au yusiba kuma azabu ilim ko ko wajen kunni ne da dadi da ke saurare su kiyama da ne da kare kansu to don haka kowa ya hankali saba ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saba wa ni ma Allah mun to wata sa su abun Allah kaba abu biyu ne imma Allah ya kasauta maka wani azaba nan wannan dandani kenan a duba shi ya ko da jiwa to sannan da yake shara a ran lahira kuma da can yake shi kullu zikan nahum ila al-adab al-adna ila al-adab al-akbar wala zikan nahum lalle musu Allah za mu dandana musu ila al-adab al-adna ila al-adab al-aqall wal ahwa wal aqrab وهو عذاب الدنيا ذاك ودن دراس والعذاب اللي يجي الأحوال مرشي مرشي نوي عذاب الأقرب نقصة للدنيا لكينا أغاليكو الأقل عذاب هلوال لكينين كيوا دولا لنا مثلا قبلا دولا عذاب الأقرب عذاب الأقرب أي قبلا قبلا عذاب الأقرب فأسيك سالي لن فَلَنُزِيكَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ قَبْلَ دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ أَنِّي مَكَانَ ذَهَبُوا لَدَى رَمْسُ الدُّنْيَا لِكَرِيَ عَذَابَ كَلُّ وَذَكِيلُ سُوِشْرَ شِكِينَ قَوْنَاهُ كِفَاتَهُ كِيُسُّ دَهُ شِيْنَ هُنَا لَدَى رَمْسُ وَلَنْ يَتُوسُ دَهُ sai ku su shi gaba me zai kare kansu azaba don haka da Allah ya bakun bayan sa su kai lifti shi wala wala ku sirru ala ma fa'alu to su dake sun tabbata sun ga duk aikata ba sun yi tura sun da ne su ka cikin
amma ne an da ya la ka ta da Allah kiyama to wannan an karibiya inda ma ki zauna ba kuntum da hawaru kawai za a saka uku ne abin da kuke aikata ba an gane magana ko to yanzu mun shi kowa yayi rayuwarsa da me tsoron Allah tsoron Allah ba mu Allah wallahi tsoron Allah tsoron Allah sannan ko mutum ya kiyaye kansa kamar duk abin da zai sa Allah kushi duk abin da zai sa Allah kushi mutum ya kiyaye kansa takwan ba wa Allah ta shi ne tsoron Allah da Allah wani ke shi ne ina awliya Allah ala ina awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun wani yan Allah babu tsoro gare su babu tsoro gare su wanda ake tsoro lahira walahu ya zanun da kuma za su yi bacin rai lokacin da su da duniya ba in aka yi lahira ko lokacin bacin rai ba ka bacin rai to da Allah zai sifarta su yake alladina amanu bayan Allah wani ga Allah ya tafa da bayi kalibu kulli ibadi kul ya ibadi da fiya amanu sai Allah na ci wal yanzu ne alladina amanu sai ce ne tattaɓe shi ita kura fokunan tsoro ubangijin da amma guda da waliye gina da waliye an laifin kananan kwalifin biyu da sun kara shi an gane ko aha yoshi adadiya amonu waɗanda da tsoro da gaskiya da Allah sun cika sharuɗa da imani ko kyanu ya tafun kuma suna kiyaye kanu kyanu ya tafun suna kiyaye kanu ba wani duk abin da zai sa Allah kushi ba ka wasu cikin yoshi wani bai karya wani bai zarga wani bai zina wani bai bai kwashe daga kai ma ka ko wani la wani ya mun ta su halin da ne to wani bai ya san Allah bai so an gane ka tun ko a gane to wuje gaba lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatu bayan Allah ya kira mutanen ka sako Allah ya ba da ni kaman Allah na ce ma annabi kullahum e aini kawai haza gaya musu irin magana nan da rage ne mai gaya musu haka musu kira bayan da ni ya ce ka gaya musu an gane ko ko wanda musu barka ta su ruwa da Allah sannan musu kiyaye kanun su in ka gaya musu haka in sun tsaya kan haka kuwa to can gaba akwai alkhairi alkhairi ne lilladina ahsanu fi hadhihi dunya hasanatun للذين أحسنوا في هذه الدنيا أقوالهم وأعمالهم للذين أحسنوا في هذه الدنيا أقوالهم وأعمالهم الله يقول يا موسى قدر وعند سورة كيف تتحكي الدنيا سورة كيف تتحكي أقوالهم وغنغلون سورة عند يتراكي سورة وأفعالهم لأيكا تدوان أيكا تسكي سورة كيف تتحكي mongolun da ya tsara ke su sun yi mai kyau bayan Allah nan ba da ni mai zaki ka haka yau ba malanta ka ka ba ba da yadda za ka yi kara a kiyan Allah sai da abin Allah ya su wallahi azim ba da yadda za ka yi ba sai ka siye ma wuka da shi sannan ya rasu ya rasu ba ba sai ka yi bi sannan ya yi ba kai da Allah ya ce kowa yana sauke da rabbi kai kira zuwa ga hannun ubangijinka bai da hikima da wayewa na hankali cikin kiran ga wanda ya saurare ka san lalle mutum ya san cika bi dai wal mu'izatu bi hadha wa lam waqa tali na Allah lam fara wa'azi wa lil wa'azi ya kyo an gane wa gana ko to shi in za ka yi wa'azi kyau ta da da sai akwai wa'azi mai kyau wal mu'izatu bi hadha akwai wa'azi mai kyau kai wa'azi mai kyau don haka Allah ya ce waɗannan bayinsa na faɗin nan lilladina ahsanu fi hadhihi dunya aqwalahum ay lilladina ahsanu aqwalahum wa a'malahum fi hadhihi dunya lilladina ahsanu fi hadhihi dunya aqwalahum wa a'malahum ga waɗanda suka kyauta da ayyukan su da kuma maganganu su a duniya ta mu ku magana bai ka bake su aiki banza ba rashi da gare su yace ne hasanatun ai hasanatun don kuma hasanatun a fimatun fin ahiya an gane ko suna da sakamako kyakkyawan sakamako amma azuwan mai girma fin ahiya a lahira suna da mai sakamako babba
ni girma amma alahira ala wahiya jannatu wannan sakawai ne janna darul aqrari idan na karatun bayan Allah wa da kan mutane ardu hasamawati wal ard fadin ta fadin samai bakwai da kuma kasa halittuka fadin aljanna da za a ba mutum da ya ba aljanna duka ne ke ya fadin wannan ba Allah ya kan kaiya musu lilladina ahsanu fi hadhihi dunya aqwalahum wa af'aluhum abu duka shi ne mutum waɗanda suna kyautata a cikin duniya da maganganunsu ya yi kyau sannan ayyukansu kuma ya yi kyau da Allah ya ce ne hasanatun azimatun aidakum hasanatun azimatun suna da kyakkyawan sakamako mai girma fil akhirah lahira shi ne yawan kiyama ranar sani ala wahiya janna wannan gida kuma ita ce janna aljanna aljannan kuma darul aburari irin da karkatun mutane ne ba ne mutane banza ba ne to shi kai mutum mai banza bai kamata ka yi ka shirya kai ba ka cinya aljanna darul aburari irin mutane kai ki ne to sannan kuma ka ba ka sai da wani yau wani da kowa ya kosa in wani ta wani sai a haji speaker ko ba haji phone za a yi zafi a yi sinye sinye a yi kaza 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 ya yi yafi hatari illa ahsanu fi hadhihi dunya ahsanu wa aqwalahu wa a'malahu su kyau da ayyukan su kyau da maganganun su magana mai kyau ne tana kin bawan Allah magana mai kyau ne tana kin bawan Allah bawan Allah ne tuba da dina mugu magana bawan Allah ne tuba da dina mugu magana malam mai saba mai so saba mai zasi sine mutane ya dena ya hakuri shiryar da aki yake ga ya shiryo ba shi bane Allah ne Allah ya ce masabin manzo Allah kazalika kuntum ba haka kuke ka kafirai irin su yau sallallahu alaihi wa sallam sai Allah ya mun baiwa a sai mun so da menene aiwa baiwa ne o baiwa ne wallahi ba ku gai ba ku gai kowa ba kazalika kuntum kamar yadda suke in kai yau da da ji haka kuma muke fa manallahu alaikum sai Allah ya kaiwa gare ku to haka Allah yake na ta ummu alaihi salamu bari lahu rabbuna alaikum an hadaku ka kuma ni Allah hori bare musulcin ku Allah ne zai muku hori zai muku bare game da abin da yake muku do shi shi da to do haka yake ba to abu mun da kana na ne ga su mun kula ga yin ko tun ta Allah mun kuma da ka kula ji zafi ya ki kuna wahala kuna shan sani fa innahu ya ala fa innahu ya ja'ala kuna kuma tun ta Allah mun kaya kama ta adamun kwanju bi Allah ni ma da yarju kuna jin zafi to in tumar nan da adamun da kama ta adamun ko suna jin zafi da kuma kuke yi ba ku kake da shi ba mun ko sara suka ji zafi kuma suka sara kuma ko ji zafi ko ana jin zafi amma ku kuna wa ta kuna ne Allah ya fara da jiwon ku kuna ka kuna daga Allah ne su ka kauna su sun je kolosiye ne su fitar da su ko ku kunje da ku ya ido Allah ya biya ku wa an gane ko ta ba ta malaka ta ga ko kuntu yanda suke haka ku da su da yayi ba bin da yaro ba ko shi sai baiwa na ni Allah baiwa na ko ba ba da shi saboda kai kaza kaza yanda daga ra ma na ka da ba ba baiwa na ka da ba su ma sai musu ba ko ma ka sai ta ke ko shi ta ka وكل عبادي يقول التي هي أحسن الله رأيه وكل عبادي يقول التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا أي آية لكن الله يقول لك يسوم جيب وقوم سيد شيئا نعم الله كان يتكلم يا معلمة صلى الله عليه وسلم yace ne kun ni ibadi yace wa kun ni ibadi ko hadin ke ha wa bayi na ni Allah kai mana Allah ta ji gare shi Allah ta ji zallani hatta wanda bibi Allah yana jin dadin Allah na wanda ya Allah wallahi wanda bibi Allah bai yana jin dadin Allah wanda bai yana jin Allah bai yana jin dadin Allah na wanda shi ga Allah ko ga wannan gaba ga Allah ba ruwan shi tsakanin mu zargan mu amma ya ce ba annabi
وكل عبادي أدين كما أدين كيا وكاجينا يقول الذي هي أحسن كم الدنيا في تاش زي فدي وانا أبوك زي مكانا يفرني مكانا وانا تدري ما في شاو تدري مكانا في شاو وانا يفعل كل ندوه كيا كونا يفعل كل ندوه كيا جاري يفعل كل ندوه كيا زامبرو في شيء جاي سوتي يسوع كسا نا تون نفهم وانا نا تون سيدي إن الشيطان يفسد بينهم إن الشيطان ينزغ بينهم شيطان يفسد بيننا باش زكاني زوي يوم باي ينزغ شيطان باش زكاني زوي يو هاي وداي كي مكان عندنا ده وداي كي شو كاريني يلي الشيطان ينزغ بابو بري أنا بابو بيجو سيدي إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا إن الشيطان دومينا ليش شيطان فكان وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض حولا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما وعباد الرحمن جعلنا إلى بردوش إبراهيم الله الذين سولي وأنت يمشون على الأرض حولا سحرا وإذا سولي أدفع كالدروك التفير صنفي سوكيشي بحر هماشي بعد ما نعيش ونزم زيبا لكيكا بيتا فيها تفيها تعتمالي تجيبها ينا كاو كاين سكسلي سيب هل قوانا يعني بيشن كان عزتو بيشن يعني تشيني حتى يقول ما قوانا ينا قوانا بيشن ونكا كيكا كايسي شعر فالمكان عزيبا السوف ونكا بصا سيشي بحاكا مسلمين كنا عيوانا هكا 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 مسلمين ودوانسا هكا ترشيا مقاينين با قوانا
إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Akwai wani sarki wani Christian ne, kugule kunu wani da kyau. Christian ne, kugule kunu wani da kyau, babu da ke kina, ina so mai karatu mu ke gaba. Da wani kwaya magarta abubuwa da yawa. Ya ce, a ne da ya ce, akwai wani sarki kasan Habasha, adili ne. Yara justice adili ne. Sannan kuma mutumin kirki ne da kyau ta tawa ne. Ba cutar mutum. Mai karfi bai cutar rago a kunsa wani ne wani kokowa iko yana adalci sosai kuje wurin shi ya faɗe ku amma Christian ne yau Christian ne annabi ya ce wa musulmai kaje wurin shi a yi faɗo ba a yi kuje ga ji shi kuma kuje wurin ku samu ne security to lokacin da annabi ya wata magana ana cikin wannan preparation zuwa za su je shi ne Allah Ubangiji ya kawo da aya a kai umarai bayina kaza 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 su yi kaza kaza kan halin zai ya kai ya ce musu amma kasan Allah fa yalwataccen kasa ne kuma garurukan Allah suna da yawa mai kaura wani garin kafirci ku ji garin imani ka ku zo da wuri ku ce mun zo da wuri don wannan ya sa kun tofe kun bauci Allah ba nan bai yin abokin Allah ku je ne ku je ne ku rabu da wuri ku je inda za ku yi bauta Allah an gane makarata sosai su ma Allah ya sa su kashe da suka ji abin da ya faru wurin kuma alkhairi da yawa alkhairi ne da yawa to na yi muku magana watakila ko gobe a tunani sauri a wani ya kuma magana na ga gana so a gode shi wani alkhairi ne shi shi da an ga yana nuna sarauta sai sa hannu sai ka bishu ne ba to ya zo ya kai yana nan da baban shi sai mutanen gari suka yi wani ranin shi bayan an kashe baba an san ya yi zuwa rawa sai shi ma ga kama ta ga zaka wuyi shi wani wuri da zama bawa a wuri da wuri ya zo ya wuce ga bai sa ta dawo da shi ne zai shi sarauta bayan wancan shi ya fito da ya zo bayan ya yi wa musulman shi da ake suna mishi a kai sai ta da an da ya dawo da ni cikin sarauta na ya tarbi wani abu ne ya za ka yi wani ba ka ga fannin gaskiyar ka ya da wuya sai ka daure sai ka daure wallahi kuma ka yi ta tunanin nisa ka yi ta tunanin nisa ka tuna ne ke mu wani fiya ko da yake so ka tura ne wani defense wana na wani ya kamata ya kamata na tuna da kuma na ne yi ƙarshe an zuwa da kuka da mu ba yau bai zo ba kuma za ta yi ba farko ka fusa ta da mutum ya damu daga baya da yushe kare na daga Allah ya gwada maka duka kuma ka sani Allah ke nawa kan ka kuma fuskar mutum ka yi mishi gaskiya in ya ga dama da doki in ya ga dama da kwai ki yi ta tafiyar ka bai hana Allah ya baka lafiya bai hana Allah ya keto ba bai hana Allah ya rufa sirrin ka wallahi an gane magana ko ba ta ba bari wa ta shi ku Ko shi ko yi kai samu ka je neman alkhairi. Ko Qur'ani ko ya riga ya faɗa
dukkan wani a cikin duniya the closest friends man David to musulmai su ne Christians abokanin mu ya tunjiya mutanen mu ne tunjiya Qur'ani ya bar ba mai wani mai addini mai kauna mu duniya ba wani Christian ko ni da kawo ba da Qur'ani ya ce ba wani mai kauna mu duniya da kauna Christian barka wasu kwamfashin kwamfashin da yake ce ga suna yin karan-karan da rufe wa zuwa lafiya su har yin da ake zuwa da Christian ke samu ya ba wani ko kai ya ne shi ke samu su ta ba o zan ce kwakwai ya kusa yin tuta ba kunye na zan ce kwakwai sa ka sai tuta ba kunye na ku zaɓi ba kowa rama sunan wanda su samu ba dino kwakwai ka shi kwakwai duk ma sai ta kwakwai duk ma kawo su ganin ba su da ake wa wannan na shi kuci su da kai Allah ya sa mu da ku kawo shi amin inda Allah ke da lazina hasanu al-hus abi fi hadhihi dunya hasanatun da shi wanda su kawo da duniya ga su kawo da ayyuka su kawo da manganun su halayen su su da babban kyakkyawan sakamako lafiya ta aljanna wani ya maka aiki dokon ba ta sa ga wani malamin Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam kada ni ya wa wani ya fi shi matsayi shi ne bukata ne ba na shi ne ba ka ya so ne kai wancan wanda ke ba ka ka ji ka ba ra wani shi eh ke do Allah ni wanda ba ka ka ni ke na ya da wato na ji ne ya da ka ba a riga kaman sai ko da kina sai wa'anda ke gure su a tarar rashi ko su ko sai kana wato ka yi sai da abun yi wannan da yake cikin mu fasaha da to bai sa ba sai da ku ka kusa sai da ba ku ce ko wasu na hali da ya baka wallahi bai ka sani ba a wani da za ni nan zan yi Musa Musa a kona ko ba ba ga ya kai wallahi to zan goshi ba ga ya hanto ni ne da ya gani shi da shi masu kuma yana da wani abu ya shi ya ce to shi ke da rubar da shi ko ko ma ke ma kasa shi kana da ba ba ne ke ka gani shi dai ka gani shi ko duk ma ma ko sai shi da to ko ne mun na sa wani gani ka ka shi ke wanda ka ko da shi ba ba ne ka da ba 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 ma shi ne shi ya da sa dan sofo ne shi ya iya magana wallahi yadda ake fitar magana a fara fara a hajjin nan to shi ya iya subhanallah to mu ji na'am to shi bayan Allah ko mu yi na'am ko mu yi wallahi goda kadan ne mu shi yo Allah ko ya kyau karmu ta ce mu maganu da haji cikin kullu mu bai kanu mu to wanda ke ke zamani ya yi maka wani abin kake shi ma sai da masu yawa na ka sai ka kama da wancan kula ma da halar ummatu la'anat ukhtaha sai ku ji gwado sai da dabi da dani kuna sani mai juna a gani mu yan kai yo mu yan kai me Allah ya ce innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab inji Allah na gaya muna to yan kawai yanzu Allah na so su san a cikin kawara ba kare yake ba ne shi inama yuwaffa as-sabiruna ala mafarikati al-hubbani inama yuwaffa as-sabiruna ala mafarikati al-hubbani yake kawai ana saka wa masu haƙuri ne alama fara da autan bisa ga barin gaurukan su su fito su yi wani dalilin ba wa ala tahammul masa'ib wash-shada'i ko za a musu sakayya bisa ga daukan
damuwa nauyin damuwa na masifa da tashin hankali tana zo da iyali a ce za ka wasu kwarar gani wace Allah na saka musu ne an gane ko to sa'ayar da Allah ubangiji ke saka musu yana musu manya-manyan sakamako ne don haƙuri su bi sakamakon ƙasarsu don haƙuri su kuma mai sakamakon wuyaka da wahala ala ta'ammulin masa'il sai ce ne yawai da hisar to sunan biyar da Allah ubangiji zai yi musu ya Allah ya ce yana ba su ajirahum bi sakamakonsu da bai hasar ba da limit ba Allah shi san ni da wani da ne ce ila hasa ba da kunta ta wa ba ta kai dashi dashi ba ai ila hisabi min al hasibi ba wani hisabi da wasu hisabi da zasu complete ki kaza ba ya annahu la ahada fa wanda ya yastati'u da zai iya ma'arifata gane ma azzamu ya hamla sahabi abinda Allah ya tattare wa gabanin Allah saboda sunan ba su zamo ba sai suna nan ne gaban auliya Allah da sahabin Allah da yake sun yi kaura-kaura-kaura ko ya ake da muna yake sun yi kaura-kaura-kaura-kaura-kaura ba roko da saboda Allah an gane wani ko a hana yau ji ainihin gugari yau kai ga malami a turuturu sai shirya sai ya bari iyali na za ka ma da zai iyali a tiyo ya bari iyali kenan wani cikin hanya zai mutu wani ya je wuri zai je kuma sabon zango ya mutu kasa da yawa bane da su zan tsoke kuma ga shi ma ka sani ko bi ban ruwan da ake bukata a tiyo ba shi mu zo muna boyan sai sai ke kuma suna shawara ne kowa ya zo ya zauna nan kowa ya zauna nan kowa ya zauna nan ko ba ka ba na zauna ba wai da yake kana masu ka tuwar da su kai su musu sai su yi sallah da ke ana bin su ne a yadda samun almajirai nan je an samu wuri sarki gari ya ba da wuri a samu almajirai na kuɗe musu makaranta sa zauna da su kana ko kai zauna muna karfin kwanwa ma sai da wuri juna za mu sai mu kama wasu ya zo ba da yadda zai ke nan a farko mai ya ce shi farko sa ce ka zauna bakwai biyu in ya zauna bakwai biyu ya kare sai a ja a shi shi in ya zo ya futa wannan tsiya sannan kuma zai koma lokacin a shi wasu in ya koma ya zo ya kai ya zauna bakwai biyu wata biyu wata uku har ya zo ya fara sabuwa da wuri an gane ko bebe ya zama mai kama da irin bawan Allah da ya ce shi bai iya shawo matar shi in ya ci sabu ya tashi da gida da ya kama an ba shi wata wurin nan shi ke na ta kamara tana tsohon kama wani ramuka sai ya ce a'a ya yi toka ne toka ne a ɗaya yi to ya ka shi ma ya zama kauye an yi sa an samu ma da ne an gane ko yawan kawai ya yi haka ya ƙarfi da cikin mata a ƙafa su ko an ba su mata ne sai Allah ya karɓa kuma suna so mata sai su kai ne sai su kasuwa na wuri kuma ga shanka malum mu ma sun ciwo da kariya da kome da kowa ya tashi da dai mutum ya ke wakar wani zaman na abu sai yana so shi ga an ce kaza ko ta turba ma a cikin da ya kira shi bai wata ramu ba ka wu inda ma tun da ke wuyi san sa ta ci bai gani da ne ya fari wa ne mutum قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين لا أكاري ولا مغانا سيأل الله شمع ليك صلى الله عليه وسلم قل لهم أيها الرسول الكريم أمرك كي يا مبوتا عليك إني أمرت أن أعبد الله إني أمرت أن أعبد الله نعم ني أمري لك كينا أمريني بوجه الله wani bauta umirtu an uwahida Allah bil ibadat ni fa an gore ne in kare ta Allah da bauta wa an la a'budu ghayra kadin bauta wani Allah sai ce ne mukhlishan lahu ad-din hala kuma bauta da zai ma Allah umirtu an a'budu Allah an gore ne in bauta Allah ibadatan khalisa bauta ne sarkikin bauta ibadatan khalisa mboche ma Allah bauta wani bauta sarkikin bauta
agare ko mo ce ba Allah sa kike mi ko ka shi mu khulsa ka fuji Allah wai mo ke shi horo da ka dake na amma le ko ka kan a abu da ta khalisatan mo ce Allah sin san ko ka shi khalisatan ko mu khulsa ka fuji ne shi khalisatan sin san ko ta haithu bayan san bauta ne zama bauta ne haithu la yaqumu hawlahu shirkun wala yukhalituhu shay'un min ar-riya bauta Allah sin san bauta bauta da tare da bi shi cikin bauta da bi garuwa da riya bauta da kuma Allah kai bayan da Allah sai ya zama me ba riya amma ne ko amma wadara kan bakari ba sai Allah to bayan da bauta Allah hatta yaktadi biyan nasu har mutane su so ba koyi da ni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi ikhlasi a cikin sarrafa bauta na Allah wa fi ta'ati da kuma ba Allah biyan zaki to ruwa an sa ne bauta ne ko bautar na kuma yi mai kyau saboda mutane su yi koyi da ni su yi yata sai shi ne wa umirtu li an akuna awwal al muslimina sai annabi kuma Allah ya ce mishi wa gaya musu wa umirtu har wa yau ni annabi sallallahu alaihi wasallam an gore ni ne an akuna ai li an akuna an akuna li an akuna ko an gore ni ne don in zamo awwal al muslimina hadhihi al umma zama farqun muslimin wa ida alqa al umma wa kana kadhalik haqu ya faru li anna sallallahu alayhi wa sallam awwal man taraka din abahi shi ne farqun wanda ya bar addinin ubangisa wa khala'a min al asnami ya janye gaban duru bayan ya swato da kanta ga babban tufa me ya baturu fa ku hatara ha ya kuma kai turu ya kara an gane ko to sai ce ne kul inni akhafu in asaitu rabbi adab yawm azim kul lahum ayyuha ar-rasul karim sallallahu alaihi wa sallam musu ni a gani ni kaina inni be akhafu yace inni akhafu ni fa alisodata ina tsoro ne ina sai rabbi azab yawmin azim yace inni akhafu illa mukhlis ibadati wa ta'ati lillah ni fa ina tsoro ban san da bauta da biyayya na ga Allah fa asaitu rabbi aw asaitu rabbi ko sai sara Allah agare ko inni akhafu in asaitu rabbi wa lam ukhlis ibadati wa ta'ati li rabbi ni ba ina tsoro wa biji na ina tsara ni ba san ke shi bauta ba tsoro da nake tsoro kuma ina tsoro minhu akhafu minhu azab yawmin azim ahwalihi aw azim alhawli ina tsoron rana mai babban surbakatayya mai babban tashin hankali ko ubangiji saboda kiyama zai zo ne da babban tashin hankali to annabi da kansa Allah ya ce musu gaya musu ni annabi ina tsoro in na saba wa Allah bai ma Allah biyayya ba ina tsoron azaban lahira alhali shi annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya lamunce ni shi bai gode ba annabi cikin alkawari Allah bai gode ba annabi ko manzo ba ya kai annabi da shi masahabai فإن الأرض لا تأكل أجساد الأنبياء كسابا دشين جوكولان أنباوا وهكذا دشين جوكولان أنباوا أما بالنبي بمنزو شغلون منزلني كالي بالنما شغلون حليتا صلى الله عليه وسلم كتاب شير قوة كالي مشير رحمة الله قوة سي الله رشي يكينا من كتوبة إن مغالا الله كيلا النبي كيلا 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 النبي الله كيلا مغالا كيلا داكي دولي كاكريا dawo ha sabu shi ana tauna dutse ko don aya shi da jiso ko mu aya ya dutse kenan a ba ba da yoyin shi
an gane magana ko ahana to shi Allah na ga ma ne ne amma be ana khitabu lir rasuli wal umuratu lil umma magana da Allah da ke amma ana nufin da mu amma Allah da ke zaba wani ya ko Allah ya ce ma ne ba ne da san komai bane ya san abin da Allah ya san da shi ya kai kuma ka samu mutum ko Allah da ya san shi abin da Allah ya san da shi ya inda ya kalita Allah ya sanar da wani abu kusan a ce abin da ruwan kowa da kowa amma duk da haka cikin ilimin Allah akwai inda Allah ya haɗe shi an gane ko na'am sai ce ne qul illaha a'budu mukhlishan lahu dini kun lahu ayyuha rasulu da rika ya musu manzon Allah Allah a'budu na'am Allah ta'ala wahdahu a'budu Allah kawai ne da jin shi ke bauta ko kana ne ka doke shi maqulun bi fa'ilin mahzufin bi fasirul al-maqul fi da aka shi da fasara shi ke ce kawai Allah ta'ala wa dahu a'budu Allah Allah ta'ala Allah malukin sarki shi kawai ne ke bauta da nake bautansa kuma la majala ma'a ibadatihi li shirki babu wani fage na yawo na tarayya da Allah ta da bauta au shay'un min ar-riya ko wani abu da riya Allah kawai yake bauta sai ce ne mukhlishan lahu dini ibadatan khalisatan lillah bauta sinsa ga Allah ibadatan khalisatan bauta sinsa la yukhalituhu shirkun aw shay'un min ar-riya da tarayya ta shi da cikin bi garwaye shi ko ko wani abu da riya a fishi ba sai san bauta Allah yake bayan Allah ba wata Allah sai san bauta ko wata Allah sai san bauta ko dan bauta da shi ma ne biye sai shi fa'budu ma shi'tum min duni ya alin ki da rabbi ko kuma da yin ki da rabbi wa ka ji ka shi sai ce mun zuwa Allah sun dare sai shi ne fa'budu ma shi'tum min dunihi to ko mu shi kai na kira ku zuwa ga Allah ba ku ji ba ko kura ne kana ku mai da kira na ko mai ba ki fa'budu ma shi'tum min dunihi fa'budu ma shi'tum mimma ta'budu rabbu min dunillah ko ba mu shi abin da kuka so daga abin da kuke bauta ku ma bayan Allah ni ba ku bauta Allah ko ko shi ne roki ko shi mba ko dan Allah ko kiwa da ni roki so ko shi mba ya kin da ba ma ne ne kai Allah kin ji ba ne ya musu ka kira ka kira ka kira abin ya zama mara da bari ji ko da zamu ci ba da ba Allah ya sa mu su an gane ko sai ce ne kul inna khasirin alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah Allah ya rabbi amin ke kullu lahu ayyuha rasulun kariim kulli haula'i mushrikeen innal khasirina yaji annabi ya musu innal khasirina marasa masu khasara khasara shine wanda yake ne kibi ga kokuri ba da dai ba innal khasirina dalle ko masu tsoro masu khasara yaji alladhina khasiru anfusahum umul ladhina khasiru anfusahum so ne wanda suka yi khasara kanosu wasu yake da takwan ba wasu yake sun kiyaye kalunsu ga azaba Allah ba ko wasu yake sun kiyaye ne wa alihi wa alihi ko wasu yake sun yi hasaran kalunsu ga azaba iyali kiyama ya kai ga su yan wuta ga iyali yan wuta sun yi hasaran kalunsu sun yi hasaran iyali wasu yake da magana da Allah ke ce wa ya ayyuha an-nasu ku anfusakum wa alihim zara wa kunu an-nasu wal hijaratu عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون فأنا قال لكم أبقى بيكو كيما